kawai yanzu ya daure ni, inda na ga saki garin ga zani kona shi. Yan mata ganye ku saurara yayin kuwa lalace bai cikin rinai. Rabin kwado baya sama, yadda da so so ku zama. Kauna ce ya baki ki amsa mai aso ku sallama. Baki to an gama, ki dai ce ki gani kuwa ido bacci in ya shiga. Ki ce mai sanya nishadi su ce har ta yau ce shiga. Ki dai ce ta farko a so ki sun ce za ku zamo amani da kun an kwance sabani shunan ku ba ma fata larigi amsa mai abun na so ki dai ce abun ke kauna tare yan mata gani ku saurara yayin kuwa lalace bai cikin rainai. Kaunar ki tana mini kashi ne tamkar bulala. Inda kika bana so dole zani kwalla. Zan tara sadakin ki ko da zalama. Kawai ki kula na so kane yi na dama. Inda kika zo a kusa na zan ji alama. Ko in zaki na kake bani na dama. Ni sake ki rare, ni sake ki. Ladan kirki abokina bai kuso ni da ban kwana ke ce ya gani yake murna so zahiri bayyanar kauna da gaske ne na kokwanto wayo lalai dan Allah dan Allah. Lalai kirki ce kyale shi tun da zuciya ta yi hasaki yanzu ta kamu. Lare kaki ne ki kyale ni kin da zuciya ta san ki yanzu ta kamu. Yan mata gani ku saurara yayin kuwa lalace bai cikin rainai. Yan matan gari ku saurara na yi kuwa lare ce farin cikin raina.